ka wacewa kai wancan yaron wa hada shi da tare ko kugo ki sauri ka kuma ba haka ba ku ba hauka irin wa ban da ni wa ne kamar ni kai ya haka You are very stupid. Ban wa haɗa ka da wannan yarinya? Iye, wannan yarinya ban wa haɗa ka da ita? Zaɗin iskan wai. wallahi sai kun ga mai rama ba Ku kama man shi. Mu je ni na gan shi. Wallahi ni dai ne karamin ko ga su nan dai wallahi shine babban mu ban gane ba wallahi ba ni bane wa shine yanzu kai ni babban su ƴan labai ni yan laban uwan mi ƴan labai shiru